da zarar suka tafi suka fita wurin suka bar muna zaune hakan nan yana ji gaba ɗaya jikina ya mutu totally na je na yi wanka na duba gabana totally ba kamar da yake da ba ya nuke ya kuma karami. Dama babba ne? A dama babba ne. Babba ne. Tun lokacin da na duba na gani akwai damuwa na iya dabara na yi wadda dai ɗan namiji mai lafiya yadda dai ya ga dai gabansa da ya motsa ba alama kuma haka bai taba faruwa da ni. Sai lokacin hai na kira wani yayan mu a nan shaman shine shugaban dan banga na garin mu. Allah ya sa lokaci ya tafi gadar mai sun kai shanu da ban same shi bayan na je na samu yayana washi gari kenan na ce masa ga abin da yake faruwa fa yana ya ce to mu je gidansu garin su kenan ciyarwa muka je muka same shi muka samu iyayen muka masu bayani da wanda suka zo da garin. Baba ya ce a wannan gaskiya babban magana ne ya kira shi da ya kira da zarar ya zo ya ce ka ji abin da yake tafi da wayannan bayan Allah nan me yake faruwa haka ya ce kai kokari kamar maza lafiyansa ka kashe shi fa yana raye fa shi yana iyayen nasa sun sani dama yana yi ne to mu dai da muka fada musu har Allah ba mu sani ba amma lokacin da baba ya zo ya ce yayi kokari kai mayar da lafiya na kawai tafiya buna tunda mun je ba tare da wani hayaniya ba. Lokaci ya ce baban in yi hakuri dai da wanda lafiya. Baba ya ce masa kamar masa yanzu su tafi abinsu kai ma ka tafi uzurinka kaga kowa ka hana shi tafiya yanzu nan. Ya matsa masa ya ce to mu je kofar gidansa shi kenan. Gidan baban na ta gabar shi yana ta yamma sai ya ce mu zo mu je mu biyu hakan. Yana kira wani dan garin su ana kiransa Imana ce ka zo mu yi uku. Muka je kofar gida suka fara yare da matan suka yi ta yare shi wannan imam bafarshe dan uwansu ya ce kai wannan fa yana ta sirme ne kawai ba abin da ya kamata yake mu koma can wajen iyayen kawai fada. Bayan da ka samu wannan ibtila'i zance na batan gabanka wani mataki ka dauka bayan da ka zo ka gane akan cewa gabanka ya kankance kuma ba ka jin kanka a matsayin da namiji ka haɗe ma taimako na ƙwararrun likitoci? Ka je asibiti? Mun je asibiti. Wani asibiti ka je? Miya Birkete. Ok, ka je asibiti Miya Birkete? Na je Miya Birkete aka rubuta mana magunguna. Ok, General Hospital Miya Birkete. General Hospital na Miya Birkete. So dokta da ya ganka me yi dokta ya ce? Shi dokta da ya duba ya gwada ya ce to wannan har ga Allah inda shi ne da su ce ga wani abin da yake faruwa. Amma kore sun duba gabana in sun ga yanayin ya yi karami alaman yadda da dai ya nuna da ya motsi har ga Allah babu. Amma kana iya yin fitsari? Ina yin fitsari normal kamar da. Ina yin fitsari. Kawai shi ya kankance. Ya kankance. Ya shiga ciki kenan. Ya shiga ciki. Mun je ma da wani. To amma duka suka dauke ne ko har da ya maraina suka dauke? Shi kadai ne kawai. Shi kadai. To kun ji. To har dai na tattauna da kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Bauchi SP Ahmad Wakili wadda a karon farko ko kuma a bidiyon da muka kamo kafin wannan a headquarter rundunar 'yan sanda na jihar Bauchi ne aka gabatar da waɗanda ake zargi da aikata wannan laifi. Na tambaye shi kuma ya min ƙarin haske dangane da wani hali ake ciki a yanzu kuma wani mataki za a ɗauka nan gaba. Jita-jita da yake ta yawo a shashin sada zumunta mutane suna ganin kaman almara ne. Gaskiya ba almara ba ne, wannan abu ne da gaske ne ya faru kuma kwamishinan 'yan sanda ya gayyaci shi wanda abin da ya same shi kuma mun faɗa da bincikenmu ya nuna mana abin da muke ji labari din ya faru da gaske a garin Bauchi. Wayannan matasa sun sace shi a azzakarin wannan matashin. To abu ne kaman abun almara kuma abu ne wanda ya ba mu mamaki. DPO na Turo ya fara da bincike aka ɗauki shi victim ɗin wanda abun haka ya faru da shi aka kai shi asibiti na Bordo. Daga can dai ƙwararrun likitoci suka yi scan suka dudduba su dai a duba wanda suka yi ƙwararrun likitoci suka ce ta ciki dai yana nan amma an ka duba a waje baka ganin komai.
to dalilin da yasa suka bashi shawara akan cewa to tunda dai su da waje ba sa ganin komai to fa ya kamata ya nema maganin gargajiya. To a yadda dai mu muka gani da idon mu akwai wani abu dai karami bai wuce kaman kan ashana ba. Shine dai mu abin da muka gani da idon mu. Muka ce mishi to ta ina kake fitsari? Yace ta wannan wajen yake fitsari. Mu dai abin da muka gani da idon mu. To kaga abu ne wanda akwai privacy din dan adam a ciki. Ba zai yi mu infringing privacy ɗinsa saboda mu muna bincike ba. So kaga ba zai yi mu infringing privacy ɗinsa mu ce ya sa muna a video mu nuna mutane ko kuma mu ɗauki hoto mu nuna mutane amma muka mun gani da idon. Wannan ganau ne ba jiyau ba. Kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Bauchi kenan SP Ahmad Wakili ya mana ƙarin haske dangane da wannan al'amari da yake faruwa wanda wasu ke gani kamar cewar labari ne na kanzon kurege. To ƙarin bayani dai a nan shine wannan bawan Allah da ya samu kansa a cikin wannan hali wasu suna ta tambayar cewar to yanzu wani hali zai shiga tunda wadda ake zargi ya masa wannan aika-aika ko kuma wadda ake cewar an bada wannan abu a hannunsa ya mutu wani hali yake ciki. To a bayanin da muka samu muka kuma tattara shine an samu wata wacce ta yi alkawarin cewar za ta iya mayar masa da wannan gaba nasa bisa wasu ka'idodi da ta shar'anta masa da kuma wasu abubuwa wasu ayyuka da za ta gabatar. Masu kallon mu da sauraron mu sunana Muhammad Awal da na jagoranci wannan shiri nake cewa a ci gaba da kasancewa da tashan WTV da kuma wannan shafi domin ganin ingantattun shirye-shiryenmu da za su rika zuwa muku musamman al'amari da ya shafi nasarori da rundunar 'yan sanda na jihar Bauchi take cimmawa. Mu huta lafiya.